Dan ma ba a diga bane akwai dan wake da ke siyo mun. Akwai da muka aiki da shi. Ina wata ce mama dan wake ko zan ce Allah. Ko ga tarin zaka da kuce za ku samu kamar kowa da kowa. Muna yin wannan tunan Allah. Sai da mun wannan kawai da mun dan waye ki mun gaba sai a wannan ba. Ai ka da zama kai na sabon titi. Wa. Ya bata da wake ba. Dan wake? Ai da kin san ni yanzu ba anan nake ba wallahi ban. Ani yana ta tafiya yana cikin aiki ne. Sai ba matsala. Dan Allah dan ayi hakuri dan Allah. Kun shiru. Tape rolling. Dan Allah ya rana suka. Mutanen mu ne ba su da wani amfani suna Kana dai ai saboda kyamara kada ta. Wurin tape rolling. a ba mu da rikodin ana surutu. An yi shiru? Suna da dabbobi suna kallon kuma kofar gidan. Fesin da kofar gidan suke. Kuma ga na sauran nan Allah siya hakuri. Siya hakuri dan Allah yaran nan duka. Sai dai mu dan musu ma. ai in an rufe ba. Dan Allah ku tashi ku jaza mu tashi ku uwa kun ga tafiya ta daga gani wannan abu ke tashi wallahi ba inda zamu kai kaji ina zan je dan Allah ku mu yanzu ku ga wannan magana ka za cikin goge baki kaji dadilo fansito yarinya shikenan la ta dauki garji a kanmu muna yan wanki da muna yan wanki kai ba ku fita budin ba ku tace ba na za mu je ba fa inda za mu malam sai idan ka idan ba su ga sandan ba ɗan tako wallahi su gari ai sai ka buka da magana yan wanki Rahab pick up action albishirin kuma soyayya mu kudi da arewa mu namiji yaro da babba ga wani sabon gidan waje mu mun kude mai suna Salansi Photographer dan haka idan kin cika ko ka isa ko kun isa kai ne ko keke ce mu ganki anan Salansi Photographer anan ne kadai za a yi maka hoto kamar a kasar India anan ne kadai a cikin hoton kamar ka yi magana a ce ungo ka sa hannu ka karba dan haka wannan babban gidan hoto namu na Salansi Photographer yana nan a Shirada Ja'im kusa da gidan mai Rano Ummi ka Fulani dan haka gyara Aliko pick up and action gidan man Aliko anan ne kaje zaka zo a yi maka hoto ka tabbatar da kai hoto ba za a ganka kai baki ba ko kai dishi kan ko wani abu maka mutan ka za a ganka tar fuskar ka tana sheki tana walwalin kwaliya kuma muna jiran ku kuma muna tare da ku gaba da Salansi Photographer da wacce ta fice al'umma baki da Habiba! Bari da fito daga ban daki da nuna miki wani sabon style a wayata. dama ina zaune ina ta jira na gama aiki ba da komai ba za ka fito ka nuna mu kai Habiba muryawa nake ji haka cikin ban daki muryawa kaji Ni ne nan da kaina karamin su babban su ne don kwallo abin da zai dame su uwansu matan ubansu. Habiba wannan garmin kan kasa a cikin gidana kuma an ban daki na a kaga ai da na kake kanta ne ina yake kini shi ne ba wani irin da nake kanta kake faɗa kuma bari ka ji ba za ka kuma kan kuma su koma kuma ake kawo sai Kai sai da ka ido na ina ka kato a gaban ka kaga kato a gidanku ma a ɗakin kuma a gadanku kan ka bata mun rai ka fisa ta ne zan ma rashin mutunci zan maka hauka me ka tana rantsi da Allah kaga duk wannan bai taso ba ba da san hayaniya ba da san tashi da ka zamu ina jin in ka ji abin irin waɗannan kan har cikin ka kare wannan sana'a ai ko dinki yanzu na fara idan ban yi dinki ba lafiya mu gida fa da to ya nake cikin ba ina cikin ya haka haka wallahi sai ya fita wallahi ba ki ka kanta wannan gari Allah ya ba mu masu ƙaunar mu masu kishe mu ba mu da wanda bai san mu da abin da zai ba mu Wa! da kuma me kawo
ka nan gurin, ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi duk kai kadai mata uku ya zaka da su kai duro ne? Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo ni. Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na manta ba fa sallama babba wallahi. Allah ba wani dan abu a ni ka to hannu ka tabbana na atina da Kai wani irin tsani. Wallahi turo na akai. Shashashin banza, shashashin mu. Amfanin zunubi romansa. Masa kunya. Ya kuke wa dariya? Kai ya kai ka samu kai muke dariya. To bari ki jin ga miki soyuwa, ki jawo danki kunne kar in sake wucewa ya min dan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama. Ina so